Wato assalamu alaikum jama'a da ke cikin wannan shafin namu mai suna Deba and Direct. Barkanku da yau. Wato sanarwa ta gaggawa da dukkan wani ƴan Nijar da ke cikin ƙasar Libya. Wannan bidiyon ya shafe ku, da haka ku yi matuƙar sharing ne shi domin ya isar da mutane ƴan Nijar waɗanda suke zaune a ƙasar Libya. A yau nan dai jama'a muka ga wata wasiƙa wadda ta yi kama da rikicin siyasa, wadda a cikin bayanan da wannan wasiƙa ta bayar ta ba da cewa wato ko Nijar ko kuma waɗansu 'yan ta'adda da aka rike cikin dai hukumomin guda uku dai. Kusan nan Libya akwai yankin Benghazi shi ke mulkin shi, sannan kuma nan akwai su da Baiba a fannin Trablus kenan. To ko ya zamto Nijar ta kame wani ɗan ta'adda ko waɗansu 'yan ta'adda, to ana so a miƙa waɗannan 'yan ta'adda da gwamnatin Haftar ne ko kuma gwamnatin wanga da Baiba, wanda cikin ɗayan biyun dai ne, wanda gudansu bai shi daɗin haka ba. To da yake ko ina ganin fannin Trablus na ba su ji daɗi ba, suke cewa to ko za su yi kame, suka ce ko duk abin da dai zai dawo ne akan wato talakawan Nijar da ke nan nan Trablus ko kuma Benghazi, wanda suka ce za su yi kame, wanda dan shi muka fito muka yi sanarwa. Da haka duk wanda ke cikin ƙasar nan ta Libya to ya samu ya lafa, saboda wannan ƙurar da ta taso sai muke ganin yadda za a yi ta lafa. Lalle wannan takarda ta nuna akwai matsala, sannan kuma akwai rikici tsakanin hukumar Nijar da kuma hukumar nan Libya. Hukumomi guda biyu na nan Libya waɗanda akwai Haftar akwai kuma Abdulhamid da Baiba, wanda al'amari ne wanda a cewarsu suka ce za su kame 'yan Nijar. To ba mu san kamen da za su yi na su tura 'yan Nijar gida ne ko kuma na su kame su ne kawai, mu dai ba mu sani ba. Wannan al'amari ya samu mafari ne dangance da waɗansu 'yan ta'adda da aka kame. Ba mu san na can wajen yankin 'yan Libya ne da ke sunan yankin na Nijar, su a cikin yankin Nijar wanda sun ka tai, ko waɗansu 'yan ta'adda guda biyu ne waɗanda an ka kame. To ina ganin ko Nijar ce ta kame su kuma ta son ta miƙa su da ƙasashensu. To shi ne abin ya tadda ƙura. To mu dai talakawa na Nijar da ke cikin ƙasar Libya, mu ba 'yan ta'adda ne ba mu zo don ta'addanci ba. Da haka ba zai yi waɗansu mutane waɗanda su guda biyu ne Nijar ake cewa, ba zai yi wato ba a ce saboda waɗansu 'yan ta'adda waɗanda su ta'addanci ne suke yi mu kuma al'amarinsu ya shahe mu. Saboda inda ta'addanci mun ka zo yi da yanzu ba a zamna da mu lafiya ba. To shi ne wanda saƙon da ni nake son in isar da shi da ma duniya gaba ɗaya, da kowa ya san mu mun zo ne nema abin da mun ka zo nema, ba mu zo domin ta'addanci ba. Waɗanda da yin ta'addancin su dai can su sasanta kansu, shi ne abin dubawa a cikin wannan al'amarin. Amma aka ce saboda waɗansu mutane waɗanda masu ta'addanci ne aikinsu, kashe mutane ne a aikinsu, sannan kuma a ce saboda su kuma za a zakkuwa a zuwa ƙuntata muna, mu da ba mu goyi bayan ta'addanci ba. Ba zai wato abin da 'yan ta'adda suka yi a ce ya dawo kan mu talakawan Nijar. Wannan ba ma goyon bayan ta'addanci kuma ba ma son ta'addanci. Mu 'yan Nijar ba mu reda da ta'addanci ba, don shi yasa cikin ƙasanmu muna da damar mu ce mun koma cikin ƙasashenmu za mu ɗauki makami mu ce mu yi ta'addanci. To abu ba mai kyau ne ba, don shi yasa muka ce to mu ba mu reda da ta'addanci ba, muka fito
domin nema. Kowa yana da intire da wajen da shike, ko kuma kowa sha da ƙarfi a wajen da shike. Da aka ce ta'addanci, kowa ma sha da right ɗin da zai iya cewa shi ta'addanci, amma miye ba abu ne mai kyau ba. Dan shi yasa kaga kowa ba shi da ra'ayin shi ta'addanci. Wanda kaga suka shiga, to Allah ya shiryar da su, su gane. Amma al'amari na gaskiya ba zai yi wato a ce 'yan ta'adda sun yi ta'addanci sannan a ce ya ƙare bisa kai gare mu ba, tunda mu ba mu san ma ko akwai 'yan ta'addan ba. Wannan shine saƙo wanda ya kamata ku tura shi da hukumominmu. Duk yadda za su yi, wasu su tai su yi wasu su. Amma bai wato a ce wai a ce 'yan ta'adda sun yi ta'addanci kuma a ce wai dan saboda guda bai reda da guda ba sai su ce kuma su abin nan, su juya abin a kanmu. Da mu ko hukumar Nijar ce ba mu goyi baya gare ta ba, wai a ce saboda waɗansu 'yan ta'adda a zo a takura mana mu. To wannan al'amari ya kamata a dube shi. Sannan kuma 'yan ƙasar Nijar da ke Libya, a samu alafa sosai fa. Da kaji sun ka fara batun kame-kamen ga sai sun juye akan talakawan Nijar, to Allah ya hi su, kuma Allah ya gani mutanen da suka je suka yi ta'addanci saboda su a zo a yi rikici kuma a ce a juye a kanmu. Ai abin babu gaskiya cikin shi. Don abin da adda gaskiya cikin shi, waɗanda suka yi ta'addancin su ko kashe su aka yi, su suka ja su da su suka ɗauki abubuwan da suka ɗauki makamai. Nan ne ake duba al'amarin tunani na ɗan adam. Amma in ba ta'addanci ne suka je yi ba yankin Nijar ko kuma wani abin gaba, aka ce an kama su kuma saboda wani abin gaba, wannan sai su samu hanyar da za su yi sulhu. Amma in ba asalin 'yan ta'adda ne ba da za a yi a kama su. In kuma ba 'yan ta'adda ne ba an kama su ne saboda sun karya wata doka, to ya kamata wannan dai a duba gani. Kuma in saboda sun karya wata doka ce da ba za ta kai da a ce wai a miƙa ma wai wata hukuma ta ɓangaren Libya ba, ko kuma wata hukuma ta ɓangaren Trablus ba. To shine wannan shine abin dubawa. Saboda me yasa kwanakin can dai mun gani kuma mun ga 'yan harbe-harbe da an kai kwanaki, wanda aka kama waɗansu 'yan Chad ne. Wadan shi yasa kun ga nan Libya da muke nan na ba dan komi ba muka zo nan saboda yin aiki. To da haka ba mu fatan wata ƙura ta ƙara tasowa, kuma Allah ya lafar da ita. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amarin da muka ji shina son ya taso. Allah ya kwanar da shi. Saboda haka ya Nijar sai ku samu wuri ku lafa. Wannan saƙo ne na gaggawa, amma kun tura shi duniya kowa ya ji, ku ne. Indai ma ba ku tura ba ma ku ne, saboda saƙo ne da ya shafe ku.